manzo Allah ce dan adam yana cikin samun sauki wurin Allah ran tashin kiyama mutukan bai kashe rai ba amma in ya kashe rai haka kawai innocent wallahi ba zai taba samun sauki ba dan wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'u jahannama duk wanda ya kashe mu'mini makoman sa wuta ne to ku kun ce kuna sallah ku musulmi ne ku ƴan uwanmu ne la'alla ma yaran mu ɗaya da ku kuma ku zo kuna mana wannan walakanci kun bar kudu sun zauna lafiya mu nan ku kasa ka ana mu zaman lafiya me muka yi muku tsakani da Allah me muka muku manzo Allah ce da a kashe ran mutum da a rusa Kaaba don Kaaba blog ne da a sake gina ta amma rai ba sai da shi a shago ba sai da shi a kasuwa yasa manzo Allah da hikimansa yace ran mumini daya da a rasa shi a wurin Allah gara a rusa Kaaba manzo Allah ya faɗi wannan hadisi ne kuma ingantacce to ku rayuka nawa kuka kashe kenan Kaaba nawa kuka rusa ku ji tsoron Allah waɗanda ba ran ambaci wata kabila ba amma kowa ya san kabilan da suka fi yawan yin wannan abubuwa ƴan uwanmu ne karin jikinmu ne abin ɗinmu ne ku ji tsoron Allah kun bujire wa shugabanninku kun bujire wa malamanku kun bujire wa iyayenku yau duk wanda yace bai da mai masa fada yayi asara aka ce ba mai masa fada to mu dole mu ku fada mu ga muku gaskiya in kun dauka ya amfane ku in ba ku dauka ba kuma na kuna zuwa don makashin maza kan kashe shi ya kamata ku san haka duk da kake sa kai ma a ranar akwai da kashe ka mallam ya mutu bi sayfi mata bi gairihi in baka mutu da kai bai da ka mutu da wani abu to haka wannan ita ce karshen hudu ba ta da nake